ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 24 هكذا ga watan Jumada al-Ula shekara 1429 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda aka yi sanarwa cewa yau duk da cewa ranar tafsiri ne, ba tafsiri zamu gabatar ba, zamu fara karanta wani littafi mai albarka da muka samu mai suna Al-Madaris al-Alamiyya al-Ajnabiyya al-Istimariyya tarihuha wa makhatiruha. مولفنتا شيني بكر بن عبد الله بن عبد الله ابو زيد لا جكن سدا غفرا ولا لتافين دا ينادي مي سونا الابطال لنظريه الخلق بين دين الاسلام وغيره من الاديان اتكين ما قرنتا سي واتو ينا مغانا ني اكن ايرين يدا اكي تشوا زا حدا قوانشي تكانين الدين المسلمينشي دا كريستانشي دا يهودانشي انا ما تنانين زا اربوتا ولي لتافي وندا يكونشي بايبل da wato at-taura da kuma al-qur'ani za kuma yi masallaci da church da kuma abun bautan yahudu gurin bautan yahudu a guri daya da sauransu. To wannan ya rubuta litafi akan wannan, yace kuma da kaga musulmi suna ansa wannan kiran, yace dama sun san sun yi shukan su tun farko ta hanyar boko ne har suka kai ga musulmi ba san menene wala'a ba, menene bara'a ba, ta yadda za su yi wannan kiran har aje wai ka samu musulmi a wajen taron su. Yace kuma wannan makarantan boko ne kawo haka, shine sai yace nayi kuma wallafa akan ita makarantan boko a cikin wannan littafin ya ambaci sunan. To sai muka shiga nema wajen shekara biyu, Allah bai kaddara samun mu ba sai kwanan da muka shiga kafin wani shi ya yana da shi a wajen sa, amma shi wallahu alam ya aka fahimci haka wai ya dauka kamar hujjan su ne na cewa za a yi boko. Saboda haka da ƴan uwa suka je suka zauna da shi sai dauko yace su karanta, su ba su abin da suke ba jahilai kawai su karanta ana ba. Sai uwa suka dauka suka zo, to abin sai ke ta buga musu kokolwa sai su ji an ce haramun ne, haramun ne. To sai Allah ya kaddara muka zo sai suka nuna muka ce ai wannan littafin muna neman sa tun lokaci kaza. To ai ga inda muka same shi, muka ce to kai photo start sai kai musu uwa. Aka yi photo start aka ce mun yi photo start, suka ce a ba komai ai ku je ku karanta. To shine sai muka dauko photostat din muka zo da shi, sai wani dan uwa kuma yace ai wannan za a je a zanna a sabanta rubuta shi ya zama littafi, shi yana da wannan alkalamin na zamani computer. Ina fatan banta shi ma boko ne ko, sai je rubuta shi ya zama littafi kuma da izinin Allah, saboda wato qillatu zati yadi karancin abun hannu, sai ya zama 350 kadai aka fito da shi, aka aje 50 a inda aka yi, sai aka zo da 300. Shine sai muka bi hanyoyin da muka fada jiya cewa za a raba gurare uku sai a sayar, ba dan komai ba, saboda irin wannan littafin duk waɗanda suka san zai rusa su suna iya su sai ku rasa kawai in aka ce a fitar da shi a tallata. To sai muka tsara gurare, amma Allah kuma ba haka ya tsara ba. So waɗanda muka tsara ne maimakon a ɗauko gaba ɗaya 100 kun a raba guraren 100-100, sai aka ɗauko 150 aka raba 100 kuma wasu yan wasu suka fahimci an ce su dauka su sayar, kawai suka dauka nan Ibnu Taymiya suka sayar, ka kowa zai iya saya ya tafi da shi, wani ma sallah ya zo an ce da yana da amfani kawai sai ya saya ya tafi da shi, je aje a masa a gidansa. Haka ga su mutane duk a gaban ba su da littafin, kuma littafin ya riga ya kare.
to Allah ta'ala ya sa haka ya fi alheri dan abinda Allah ta'ala yayi a kowane lokaci alheri ne ga musulunci Allah kuma ya kare mu daga kuskure makamancin wannan zamu karanta dukkan muqaddimomin nashi muqaddima ta farko yace muqaddimatul laba'a al jadida muqaddima ta sabuwar bugu ta kwanan nan ta karshe karshe kenan نسأل الله تعالى حسن الخاتمة من ركن الله يبامو كيكيوان كرشي إن الحمد لله دكان غوديا سنتبتا غا الله نحمده منا يبون الله ونستعينه منا نيمان آغا جنسا أتكين كراتم مدى الدين مو ونستغفره منا نيمان يافي سيافي من أبن لمكي تنبايا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا منا نيمان أري دغا غريش يكاري مدى شر كاونا مو ومن سيئات عمالنا دكما مياغون أيوكم مو من يهديه الله دوان دا الله يشري دشي فلا مضل وتدشي ومن يضلل دون ديبتي فلا هادي له بام شريت دشي با الله با واشهدنا تبتا cewa Allah ilaha illa Allah ba wanda ya cancanci abauta in ba alba wahdahu shi kadai la sharika lahu ba da abokin tarayya wa ashhadu anna tabbatar da cewa anna muhammadan annabi muhammad abduhu bawan sa ne wa rasuluhu manzan sa ne amma ba'du bayan haka fa inna hadha alkitab wanna litan almadarisul alamiya makarantun duniya ubi'at tab'atun jadida an sake bugata sabuwar bugu adarus salafiyya lambobi kamar haka nun da ba alama yuwafiqu tab'atu dari alamil fawaid abinda zai dace da bugun daru alamul alamul fawaid ma'ana wani matba'a ne sunan shi kuma sunan sa alamul fawaid ma'ana duniyan amfani wani sabon bugu ne da akai wanda zai dace da wannan kuma suna sa irin su nun su ba su alif su menene a duk bugun da suka yi misali in sun yi bugu na farko littafi in ka kawo suka buga bugu na farko sai su sa masa alif in suka yi bugu na biyu sai su sa masa ba ina fata banta malaita hadal kitabu في النظر الإصلاحي وانا اللي تاغب إذا مكي نظري نا إصلاحي معنى نجارة حدث جارة وانا اللي تاغب مكي لأكري دشي زام قاني أبند يساء أكرم تاششيني قال الله تعالى الله يتي والذين جاءوا من بعدهم وانا سكزو أبايا صحبي كما الله يبارل أبايا صحبيني للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصر الله ورسوله أولئك هم الصادقون تاشي أبايا ومهاجرين سنة يتي والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وأنا كذا أنصار كما فرسول رسول أي أبو سلمك سوني وأن رسول الله حزوا أيو حزوا تاشين كما سألا يتي والذين جاءوا من بعدهم وأن سكزوا دا قبايا يقولون سنة يا ربنا اغفر لنا يا الله غفر تامنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان بأم أم كرقايمه إيماني ولا تجعل في قلوبنا كركسا اتكن زكا تم غلا كاشي للذين امنوا غورن دا سكي دا ايماني معنا كركسا منا كاشين مؤمنين منا جين هوشين سو الله كيا ربنا يا الله انك رؤوف رحيم كاين مي توشين حالي كاين مي دين توسين باي يا الله ان فهمت كو wannan ayan ne ummina aisha ta kafa hujja da shi tace ai shi a sun saba wa Allah saboda Allah ya ce wanda suka zo daga bayan sahabbai suna neman musu gafara su kuma zagin sahabbai suke dan koya kai ne al ayat cewa ta lil fuqara'il muhajirina ايتي والذين تبوؤوا الدار والايمان كما بايه اللولين نن بني كما كما هكا با تو سي استنباط ان ده يسا مالن يي wannan gabatarwar yace fi hadha ad-du'a a cikin wannan addu'an ne min jala'ilil ma'ani yana daga cikin manya manyan ma'anoni masu tsada man taza'ahu amirul mu'minin umar ibn al-khattab radiyallahu anhu abinda wato amirul mu'minin umar ibn al-khattab ya toba ya zaro a karkashin wannan aya an fahimta min al-istidlal bihi yakafa hujja da wannan ayan ala adami kasmi ardi sawad al-iraqi yace kar araba gonakin kasar iraqi da aka baka kama kasar iraqi da jihadi sai yace kar araba gonakin an fahimta ko akwai wani bangare a iraqi ana ce masa ardu sawad saboda damanarsa albarka ne da shi kayan lambun gurin albarka ne da shi kore shar yake ko ina danye kake gani sai aka kira shi danyen kasa ko kuma bakin kasa saboda amfani gurin yace da wannan gurin kar araba saboda ni saboda ya amfani wanda za su zo daga baya tunda wanda za su zo daga baya har addu'a za su mana wallahi na ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ghfir lana to bari mu tanadi abinda na baya an sun zo za su yi amfani na'am an fahimta to a wannan kuma mallan yake cewa ya kamata kenan musulmi ya dauki fikrar yi wa na bayan sa tanadi an gane to saboda haka kenan in yanzu ba mu tashi mun yaki boko ba ƴaƴan mu da jikokin mu ya za su zama tunda yanzu wanda ya karatu ma ya lalace baya kare karatu wallahi da wanda nan gaba zai zo
an fahimta ko yace bainal fatihin bai raba shi tsakanin wadanda suka yi fatahi ba suka yi yakin ba wa innama summiyat sawadan an kira kasan sawadan bakar kasa likasrati zuru'iha saboda yawan amfaninta ina fara yawan ka amfanin kayan shuka da ake girbewa wa ashjariha da danyen itatuwa falishiddati khabratiha saboda tsananin koranta koriyanta wa kasratiha da yawan ta sarat misal sawadi sai ta zama kaman baka sai ake ce mata arbu sawat ko a matsayin sa na amirul mu'minin sai ce a bar wannan kar a taba kuma wannan khalifa yana da wannan iko sai wannan kasar kar a taba amfanin nata sai a rika rabawa musulmai sai ya zama waɗanda suke yanzu mai kansu rabe ya zama nasu in ana raba amfanin har kuma za ku mutu ku aika yasu ta za mu samu gonan yana nan karkatin amfanin sa an fahimta ko yace fa abu kan radiyallahu anhu arda kharajin sai umar ya kyale wannan gonan ta zama kasa ce da ake fitar da wato haraji a ciki mana ake fitar da in mutum zai noma a ciki ne in mutum an noma ne da asir amfanin ake cirewa ake bai wa musulmi yastamirru kasamu ma yakhruju sai wato abinda aka raba rabon da yake fita a ciki sai ya ci gaba minha daga wannan gonan alal muslimina a rika raba musulmai minal fatihina wa ghayrihim da wadanda su suka yi yakin da wadansu su gaba daya summa ala man yaji'u ba'dahum da kuma wanda za su zo daga baya minal ajyali na daga tsara al ajyali jam'i ne na jayl jayl kuma shine wato tsara mutanen da kansu daya da ake cewa generation kin ala ta'aqubil quruni gurgudan yadda karnoni za su zo su rika wucewa wannan sanciwarin ya wuce musulmi su mora wani ma yazo ya wuce su mora wani ma yazo su rika moran wannan ni'ima din li ighna'il muslimin dan wadatar da musulmai wa daf'il iwazi da kuma kawar da gagarunsu auzu shine gagara ma'ana mutum ya kasa yi wa kansa ce bane shine auzu wa daf'il iwazi anhum da kuma kawar da gagarunsu wa kaffi wujuhihim anil mas'alati akare su kuma daga roko an fahimta sai ce wa hada du'a'u nabiyullahi haka ne wa hada du'a'u nabiyullahi wa rasulihi nuhin alayhi salatu wa annabin allah manzan allah annabi nuhu alayhi salatu wa salam me yace wa qala nuhun sai annabi nuhu yace rabbi la tazar ala al-ardi ya allah karka kyale a bayan kasa min al-kafirin da kafirai da yaran ko gida daya me yasa innaka in tazarhum in ka kyale su yudillu ibadaka basu halakar da bayinka kaga sai annabi nuhu yayi addu'a waɗannan da suka radda suka riga suka rungumi kafircin nan a kashe su don me don ba za su bar yara kanana su yi addini ba an fahimta ko sai ce in ka kyale su za su halakar da bayinka wala yalidu ba za su haifa ba illa fajiran kafara sai fajiri kafiri an fahimta kaga yayin gaba kenan fa da rabbahu bi ihlakil kafarati alhadirin ya roki Allah sa dan ya halakar da kafirai wanda suke da rai yanzu khashiyata idlalihimul ajyal almuqbila saboda tsoron kar su batar da wato fara mutanen gaba mu wanda za a haifa nan gaba dan kar su batar da su sai annabi ya ce Allah ya kashe su gaba da wa hada du'a khatamul anbiya'i wal mursalina alayhi wa alayhim afdalus salati wat taslim ga addu'ar cika Allah ya yi masa dadi da sauran annabawan gaba da na aminci da tsira yayi addu'a fi ma rawahu umar radiyallahu anhu cikin riwayar da umar dan khattab yayi Allah kara masa yarda ci anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam madda yadayhi yawm badr ya mika hannun sa ranan badar yahtifu yana daga murya ga rabbi yana roƙon mahallacin sa qailan yana mai cewa allahumma in tahlik hadhihi al'isaba ya allah idan wannan jama'an fa wannan gungun jama'an idan suka rasu idan aka kashe su min ahli alislam daga cikin musulmi la tu'badu fil ardi ba za a bauta maka bayan haka ba ya allah kabar waɗannan wanda suka fito yakin badar din nan me yasa saboda su ci gaba da tarbiyantar da wanda za su zo nan gaba su ci gaba da haifo mutanen kirki an gane ko fa hata bi rabbihi bi baqa'i ha'ula'il mujahidin sai rika addu'a yana roƙon allah dan allah ya wanzar da waɗannan mujahidai minal muslimin cikin musulmai hatta tastamiru al ajyal al muslima har asun asamu tsare kun musulmai sun rayu min asladihim daga cikin tsotsan su wasul bi da'awatihim da kuma tsotsan da'awar su wa nadhiruhu hadithul ahsh shabaini sannan kuma hadisin duwatsu guda biyu shi ma abokin wannan hadisin ne duwatsu guda biyu shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaje Taif aka bata mishi rai aka jajjefe shi da duwatsu kuma ya dawo maka suka ce bare shi gaba manzon Allah ran sai baci sai Allah ya turo mala'ika mala'ikan duwatsu shine duwatsun na bangaren nan da bangaren nan wanda suka samu makka tsakiya sune akshabaini sai mala'ikan duwatsu zo tare da mala'ika jibril mala'ika jibril ya manzo Allah magana ce gani na tare da mala'ikan duwatsu ya ce ka faɗi duk abin da kake so yayi wa mutanen garin nan in kana so ya danna waɗannan duwatsun gaba ɗaya makka ta zama babu ka faɗa sai manzo Allah ya ce ba haka nake so ba fata na shine su in ba za su yi ba ƴaƴansu da jikokin su zo mai addinin nan tare kaga ana tunanin gobe kenan
هنغانيكو لهذا فإن المصلحة يهتم بوضع الأسس سبب هكا فإن المصلحة شيني جارة يهتم بوضع الأسس زي أوكارن أجي توبالي نفركوني زي أوكارن فاونديشن ميكاركيني لإصلاح جيله دم أوكارن جارن آرن دراس راهي كسو تاسو ننقبا وإصلاح الأجيال المتعاقبة دكما وطن دراس بيوبايا راس بيوبايا جيكو كي دايا أنقبا أم فهمتا أيكي دراكي ندعوة نشري على أمك باكنا أيكي نينينزو aye haura giya kai maka ibu su ma su ibu wannan shiga tibi shikenan zamanin sai wuce ka bari ba ka zama kana da hadafin in ma su ba za su yi ba in sun gama ihon su ƴaƴan su za su zo mini ina fatan banta kai asasi da tubalin da ko kai ka mutu ƴaƴan su sai sun dauki wannan abin kuma Allah ya sani ƴaƴan su suna so tsoron su suke ji ina fatan banta to kai mutun yayi haka bila farqin fil nazari islahi wannan babu wani bambanci cikin nazarin gyara duk wanda ke nazarin gyara gobe yake kalla wa arju an yakuna hadha alkitab kadhalika mata na shine litafin nan ma ya zama kokarin datse barnan ne wanda zasu taso su taso da kyakkyawan fikira an fahimta ai shekara goma baya ba wanda zai fito yace maka boko akwai haramun a ciki ko haramun ne ma a yadda asu ma saurare shi amma yanzu an fara yadda kuma haka ba wani ya ma bari wani ma ya ma tsine mata wani ma yayi ya guta amma ba ya so kama masa kama sama turanci to kaga an ci gaba ala jaddatil muslimina akan wannan tafarkin masu gyara fi hifzi talqini dini wajen kare lakana addini isar da addini a jikin mutane وتعليمه ده koyar da shi ne auladi muslimin ga ayyan musulmai wama tawfiqi bai isa in dace ba illa billahi sai Allah ya da tadda ni alaihi tawakkaltu da shi na dogara wa ilaihi unibu kuma izuwa gare shi zan koma wannan shine wato muqaddima ta bugu sabuwa sai ya ce muqaddimatu tabatu saniya bugu na biyu da akai na daya an saki bugawa a kamfanin na biyu to na biyu ma sai da aka ta muqaddima yanzu wannan muqaddimar bugu na biyu yace alhamdulillahi ala kulli halin mun gode wa Allah a kowane yanayi muka samu kanmu والصلاة والسلام إذا دعمنتي سنتبت على رسول الله أكم من ذن الله أما بعد بيان هكا فهذا كتاب كوكو كتاب المدارس العالمية الأجنبية الاستعمارية وانا اللي تافيني نا المدارس مكرنتو العالمية نا دونيا الأجنبية وانا بانا مسلنتي با الاستعمارية وانا نملكي ملكاني الأجنبي شيني دق ابن باناكو با لارباسو كان شوى أجنبي وانا باتن كسنسو با أجنبي كاين كمبن باتن كسنسو با ajnabi addinin da ba na musulunci na'am an fahimta ko fi tabaatihi thaniya abugun sanabi bi ziyadatin muhimma an samu kare-kare masu muhimmanci wa tashihatin adida da gyare-gyare masu yawa lafitanil anzara fi hadhihi almuqaddima a cikin wannan muqaddiman mun yi wani nazari wato mun karkata idan mun kalli wasu abubuwa ila alati zuwa ga wadannan abubuwa masu zuwa din abu na daya almadarisul ajnabiyya su makarantun kasashen waje تسربت سنغنغرو إلى بلاد المسلمين زوا غير المسلمين منذ 170 عاما تن شكرا تري ده 70 ina fatan banta mana yanzu sun yi shekara 170 da shigowar su kasashen musulmai ana fahimta wa kanat awwalu shiraratin farkon tarbatin wuta shirar ina ta shirara wato farkon tarbatin wutan da ya fara tarbatsewa yazo ya sauka a kasan musulmi ina fatan fahimta kada ta ƙetta ne lefatin ya aka bude makaranta fi Beirut a cikin Beirut a kasan Lebanon kenan am 1830 wato a shekara 1830 miladiya 1830 kenan anan aka fara yin makaranta a kasan musulmi da babu makarantun boko a kasan musulmi anan kada na mu sabo ne kenan tunda sai 1900 ma arnan suka zo shekara 1830 kafin ma 19 din aka zo aka fara yi a Lebanon summa fi Misra sai suka zo suka yi a Misra am 1840 shekara goma bayan na Lebanon sai aka zo aka yi a Misra wa haka nan dai suka ci gaba kama tarahu fil bayan rabi kama yadda zaka gani a bayani dan babobin yana kiransu al bayan a bayani na hudu zaka je gani min hadal kitab a cikin wannan littafi gashi ne wa tara fil bayan alawwal a cikin bayanin farko zaka rasdan li juhudil muslimina wato kokat wato wani dagewa rasdu shine tsayawa tabbatuwa ina fatan fahimta shihabar rasadan wato tabbatuwa na masu ga kokarin masu gyara malamai
في إكارها ودروسها ومكافحتها ده فسكنت ونما كرمت ما لم يسني هذا بقناص فهكذا سكنا سكالام ما لم نفرقكين فقد حب المسلمون في ذلك مسلمين سموا أتكن ونما أكن ونما كرمت كلاما واحدا من المفتين سموا على نوا معنا دك الكلام سياسة إيريا ربطون ده سكين تكيم ما لم نفتوى ودور الفتيا da kuma dauran bada fatawa kama atambaya a radio ko atambaya a masallaci ko atambaya a juma'a wa mishyakatul azhar dan shehun nan azhar wal fuqaha da malaman fiqh wal khutaba da malaman khutba wal kuttab da marubuta wa fi rasailil jami'iyat jami'iyya jami'in da ake da su a kasashen Laraba duk sun rubuta risaloli sun tsine wa makaranta a wannan shekarun kenan an fahimta wani malami yana mafarki sai ya ce wai ba malamin da حدث الله الذي رفع السماوات بغير عمد كيف ما لم يدي هرم كيف مشريك وفي بعض منشورات جامعة الدول العربية دواء انسو ربوتي دا جامعو ان دولو لنكفش اللي رباسو كي مبينين سنة ما سو بياني مخاطرها حتى المكرنتا وسوء آكبتها دا ممونا كرشنتا وأنها مهادن استئمارية وانن فايناتي تملك ملكا بريري نوني نملك ملكا راسولوني اي انكو سكوية مسلم اكيد سو انا فتام فانتا ابنوكو الخلاصة الحكم وحكم واتو خلاصة حكم تنتا ليه حكمتم مكرنتم بوكو ام فهمتكم المسلم يدعو ربه في كل ركعه من صلواته مسلم يروقن الله سا اكوته ركعه cikin sallarsa بقول الله تعالى ده فدين الله تعالى اهدنا الصراط المستقيم يا الله شري يد متفركي مدديتيا هكا ني صراط الذين عليهم تفركين ودان دك نعمتا سو هكا ني خير المغضوب عليهم بند تفركين وند كمس فشي وند سوني يهوداوا wala balin banda tafarkin fatattu wanda sune kristoci haka ne musulmi yana addu'a kamar haka sai malam yace fa hadhil madaris wadannan makarantun boko bis sabri idan muka yi bincike wata kasimi ko muka kasata imma min siratal mustaqim ko dai mu aje ta a cikin siratal mustaqim wa imma min tariqil maghdubi alaihim wadhalin ina matan da wato ga aya a kusa da mu kare kai mu nesa ba za ka ba da fatiha tukunna ko dai ka ce wannan makarantar za a aje ta ina siratal mustaqim inda isuwa ya suke gurin annabawa da siddiqai da shahidai da salihai ko dai kai kokari ka nuna mana cewa inda annabi ibrahim yana nan shi ma zai sa kansa inda annabi nuhu yana nan shi ma zai sa kansa inda isa yana nan shi ma zai sa kansa to ya zama yana ina siratal mustaqim ko kuma an kace a to sai ka dauko shi zuwa ga ina wa imma min tariqil maghdubi alaihim akawo shi tafarkin wadanda Allah ya musu fushi wa dhalin fatattu ko dai kace makarantar nan yafi kusa da yahudawa yafi kusa da kristoci akan annabawa ai na raji yace a karfi gaggawa karfi yace wa idza nazarna idan muka yi nazari fil babi sabi a cikin babi na hudu wanda zamu je mu tadda nan gaba babi na bakwai من هذا الكتاب اتكم وانا لتافي في اهدافها لوكة الزامي مقانا اكم منفو في مكرمتا واثارها تاثير انت المدمرة للمسلمين ذات روس مسلمين لوكة حصل اليقين زامي رسكي تبس بانها ليست من الصراط المستقيم باتا كان تفركي نكيكيا نعم فهمت؟ نعم وعلى هذا اكن هكني اجمعت كلمة الناس هنا kalman masu nasiha da na sani gaba ɗaya in ji Bakr ibn Abdullah Abu Zaid gaba ɗaya haɗu suka yi baki ɗaya min al-ulama'i na malamai wa gairihim da ɗalibai gaba ɗaya bakin su ɗaya suka ce baya kan siratal mustaqim to tunda baya siratal mustaqim sai me sai ce idan in dai baya kan siratal mustaqim kam fa la yajuzu lil muslimi sai halatta ga musulmi talabul hidayati ilaiha ya nemi shari'a a wajenta ya nemi ya bita ina fatan fahimta ba ma wannan bane wa alaihi wajibi ne akan sa an yasta'iza billahi min hayani misali a wajen Allah Allah kare shi daga makarantan boko yace fayam tiju min haza kuma wannan fatawar sai ya haifar da anna hadhihi almadaris wadannan makarantu
يحرم فتحها بوده شي حرام ني في بلاد المسلمين اغارين مسلمي حتى لا تكون بلاد الاسلام سبوده كر غرو مسلمي زما مراكز وني سنتا ني للدعوه ده اكي كيرا ده وني اديني غير دين الاسلام بعد دين الاسلام كان نصرانيه كمان كريستانتي المثلث ما سوى الله اكو ني عبادو سليم ما سو بوتان كروس او الالمانيه ko kuma ya zama muna an gina wani santa ne a garin musulmi ana karantar da mutane babu addini ana karantar da mutane secularism Allah diniya mara addini al-ibahiyya wacce take halas ta haram halas ta giya halas ta liwadi halas ta tabarruji shine ibahiyya wa yakunu tahrimu haramcin makarantan boko zai zama ashaddu wa aglazu zai fi tsanani da kauri idza futihat fi jaziratil arabi in an bude a kasashen larabawa haramul is haramul islam saboda alfarmar musulunci duk a tanti وقائدته كما قائد المسلمين دي اتايك ويحرم ابو نبي زي ده حرام كنا غني لتاكم حرام ان ادخال شجر ده اولاد المسلمين يا مسلمي فيها اتكي رحمه بهم دان اجي توسيم سو كاسر الله اكبر ان اخراجهم كر افتد دسو من دين الاسلام ده الدين المسلمي ما الى النصرانيه زوا كريستانتي او اللادينيه او كما بابو الدين او غيرها كو وني شلمن دبا وهذا ينهك ان الهاد كوتشو الله او تغريب كو ميندا وتو طبيعه سنه او تغريب اخلاق تغريب لاخلاقهم ميندا طبيعه سنه واداب واداب دينهم ده لدب الدينهم يا زما يمتي يمتي يا زما وسترنايزيشن ina fata fata addi wa adabi dinin mun hak na ladabin addinin sunna gaskiya wa hada in an yi haka kuma an fata dabi'an mutum an fata ladabin addinin sa ibahiyya an halasta masa yin komai kenan ya zama dabba wa lisanu hali man yudkhilu waladahu harshen hali ko da harshen baki bai fada ba harshen halin wanda yake zuwa ya sa dansa fiha a cikin makaranta ka halil ladina kafaru kaman halin wanda suka kafirce Allah ne ke kaulin da suka ce wa qala alladina kafaru Allah ya ce wanda suka kafirce wa Allah suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani karku saurayi wannan alqur'ani su da baki suka fada shi kuma sai dauki dan sa sai kai shi boko yaki kai shi danga ya kai gan shi tahfiz zai gan shi to me yake kenan shi ma la tasma'u li hadha alqur'ani wal kaun fihi su wancan sai suka ce ku yi wa alqur'ani surutu shi kuma sai kai shi inda za a je ayi ayihu a je ayi menene state and capital ayihu a je ayi 1 2 3 4 o b c d 1 ai take wayawa a gure wuta ana rawa ina fatan fahimta wal khawfi kenan la'annakum taglibun in kunni haka makarantar ku zata ita tafi galaba akan makarantu akon dan makarantar boko da zai ce aje ai debate a tv da su da islamiya kuma ya so islamiya ta hauka makarantar su babu wakad istajaba li da'watihim ila an-nar kuma wanda yake dan sa makarantar boko sheikh bakr bin abdul bakr mun abdullahi abu zaid yace wanda yake dan sa makarantan boko ya amsa kiran arna zuwa wuta wasarrafa wajahu ya kawar da fuskar sa wa muwalliyahu da manufansa anil janna ya kawar ya bar aljanna wal maghfira da gafaran allah wallahu subhanahu yaqul dan allah yace su kafirai ulaika yad'una ila an-nar aka ce karka aure su saboda ni gurin aure su ba ce ulaika yad'una ila an-nar saboda mata sai aka ce karka aure ka saboda zata kai ka wuta to sai kuma ka dauki yaro shaga kai matar kai kake da iko akan ta amma kace karka aure ta wala tantu wal mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tantu wal mushrikina hatta yu'min wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum dammi ulaika yad'una ila an-nar saboda haka da Allah ya ce karku jibince su kuma shi kuma ina zuwa ina ke kira wallahu yad'u ila al-jannati bi idni to wanda kai dan sa makarantan boko ce ya ansa kiran wuta da arna suka yi ng wannan babban malami Allah ya ji kansa da gafara saura ce mun muka fada kuma wa inna alladhi yakdhibu bi waladihi wanda ya dauki dan sa ya jefa baina judurani hadhihi almadaris tsakanin katangun wannan makarantar katangan arewa da na kudu da na ne gabas da yamma ba haka ake katanga ba sai ka dauki danka ka jefa shi cikin chulub la takunu jarimatuhu laifin sa ba zai kasance min jarimati ulaika alladhina kanu yaqtuluna auladahum khashyata imlaqin bima'idi laifin sa ba zai gazawa laifin waɗanda da kafirai suke binne ƴaƴansu ba wanda ya tona ɗansa yasa ya binne ko ya tona ƴarsa yasa ya binne kashi ta imlak da wanda ya ɗau ɗansa ya kai shi makarantan boko to laifin wanda ya kai ɗansa makarantan boko bai gaza wanda ya binne ɗansa in ji wannan babban malami Allah ya ji kansa bal innahu la yaqtulu waladahu wahdahu shi kadai wa inna ma yaqtulu khalqan kathiran sa da ɗayan nan ya kashe mutane da yawa dan zai tashi ga waɗanda ta'adda ya koya mutane boko ce boko wai a garin musulmi inda ake da Qur'ani da hadisi wai mutum zai zama ya ce wai kaji ya ce boko haramun
kaman an ce sallah haram ne ina fata mun haka ga mutane ina fata to irin ire-iren sa za a samu da yawa su bata al'umma wajini ala al'ummati bi ajma'iha zai jawo bala'i ga al'umma gaba daya wa huwa bi sani'i hadha shi wannan uba a wannan aikin nasa na sa dan sa makaranta lam yu'addi maftarabahu Allah alayhi min ri'ayatihim shar'an bai bada abin da Allah ya farlanta masa na kiyaye ƴaƴansa a shari'ance ba bal sa'a ila tadmirihim yayi kokarin rusa ƴaƴansa ne wa tadmir nafsihi da kuma rusa kansa bil ismi ta hanyar sabon Allah wallahu azza sha'ahu yaqul Allah magwayi wanda al'amarin sa ya girma yace ya ayyuhal ladina amanu ya kum mu'minai ku anfusakum ku kare kawo kanku wa ahlikum da iyalanku naran daga wuta wutar da waquduhan nasu makamashin ta shine ita ce mutane wal hijaratu da duwatsu ina fata fahimta haka Allah ya gaya wa mutane amma sai mutane suka dauke yayansu kai su gurin wuta kuma kunji kunji ce wa fi hadisil fitratil mashhuri yace hadisin fitra sananniyan nan ma min mauludin inda malami zai fadi ba na wiki ne da tarin suwa ba wanda ya fasara haka shi kadai ya fasara ba wanda ya fasara Allah ba zai kyale ka ba in abin ya fito shi ga hannun dalibai za su ganka makariya to ga sai hadisin ni bakar ya rubuta littafi a Saudiya an buga an raba yace manzon Allah yace ma min mauludin ba wanda aka haifa illa wa yuladu ala alfitrati an haife shi ne musulmi fa abawahu amma babansa da mamansa din nan yahudani ne su suke mai da shi ba yahude wa yunassirani ne suke mai da shi krista aw yumajisani ko su mai da shi bakin arne to ai ba tambaya shi malami yana nufin in an yi ne shine da ku kun kada ku shi da kuma wahala mutsa in an kashi gona ne abin zai faru ko an shi sai dangane ne to kaza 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 sai ya ce wannan hadisin ma shi kada ya masa to a inda kai karatun malami babu wani wanda ya sai ce malam Bakr ibn Abi Zaid ba malami bane a Saudiya ba na dauko wannan littafin ne dan wani in kila yace a ai littafin masu suka rubuta wannan ma littafin sa ne kuma ana rabawa a mahajjata ina fata fahimta idan an yi ana raba shi kyauta ne ga mahajjata kowa ya kawo kuma ya san shi sun san littafin ana raba mahajjin mutum ya ji aikin hajji al-ibtal ana raba kyauta ya kai shekara 5 a jere ana raba kyauta littafin sa ne a ciki ya faɗi wannan littafin fa hadhihi al-madaris makarantun da kuke gani mu'amaratun ala al-islami take take ne na kariyar musulunci wal muslimin da musulmai taksiru yana tana kariya daukar wuhudati karfin kadaituwan ku ku zama ƴan uwa daya makaranta tana kariyawa wa tauhidu tana rusa tauhidin ku wa tabuthul ilhad tana yada wato ilhadi taurin kai kaucewa addinin Allah wal ibahiyya tana yada halasta abin da ke haramun ne kaman cakuwa da mazara mata kaman zina kaman menene ina fata fahimta ba da fitnatul khalij bayan an yi yakin khalij yakin kuwaiti da Saddam Husaini wanda su kasashe 36 suka zo suka taimakawa kuwaiti su kwace kuwaiti a hannun Saddam shine fitnatul khalij am 1410 ina fata fahimta a wannan lokacin ne a'lana ra'isu amerika shugaban amerika bush na wancan lokacin yayin shela cewa annal alama duniya din nan saufa yahkumuhu zai hukunta shi annizamul alami aljadid na'am tsarin duniya sabuwa the new world order haka yace daddaye kira shi yace za a gudanar da shi ina fata fahimta watakashafatil umuru ba'du an alfitnatul kubra bayan fadan wannan shelantawan nasa kawai al'amari sai ya bude mana babbar fitina an fahimta min ha daga cikin wannan babbar fitinan anna hadama ta'limil islami wahidun min ususin nizamil alami aljadid fi salusatil khasir ina fata fahimta fi salusihi alkhasir yace rusa karantarwan addinin musulunci ɗaya ne daga cikin asasin wannan sabon tsari zanin wal oda din nan hana ya da karantarwan musulunci ne tunda yayin wannan shelan ba fara aiki da shi ba sai da dan shi bushe yana zuwa aka hana zuwa da ake yi kasashe ai daura a dauki yara mutane a zai kasashen da suke da wadata da ilimi da musulunci su karantar da su irin su Misra irin su Saudiya irin su Kuwaiti irin su gashi duk an hana an daina saboda din wannan sabon tsari
dama kasan a kunshi za su zo da ita ita saudiya da sauran wadannan kasashe ba su isa shiga cikin wadanda za su tattauna wannan the new world order ba saboda G5 ne za su tattauna ina fata mutunta to su ne za su tattauna ba shi sai sun gama su kai ga dokan da muka fitar kai kuma kace to din magata ne sai ka isa za a nuna maka saboda haka suka ce ga ni samun nizamin da muka fitar saboda a daina rigima kowa ya zanna a kasan su suka ce to shikenan aka wannan shine farkon manufan wannan the new world order din aulama da ake cewa globalization da ake cewa wannan shine musiba ta farko yana daga cikin abubuwa manya-manyan rukunai guda uku da suka dauka wannan shine na daya na biyu ifsadu ta'lim al-islami a wargaza karantarwar musulunci a shiga cikin wato curricula din inda duk ake da karantarwar musulunci a rusa tun daga wannan lokacin kaga sai aka fara cewa tsangayoyin ne ya kamata a taimaka musu ko ba gane ba to malami yana tsangayin sai a ce za a baka 3000 saboda me saboda a kasan ka tara yara kana taimakawa gwamnati kana kada in ka yadda zuwa wani lokaci ake to za a zo a taimaka maka malami ya zo taya ka to za a gina maka aji to za a kawo malamai su karantar da rana din tunda ba abin da suke yi sai su koya musu kaful arabi da kuma kaful ingilizi daga baya sai a zo a kore ka kai malami shikenan yanzu tsangayoyin ma an kwaci wannan shine sabon tsari aka dauki malamai aka raba wannan 3000 din a lokacin ma su malaman mu na zaure din nan suna da fa'ida lokacin ma duk wanda kake gani na zamanin nan kowa ya je bai da bangama ya ce na bangama ya rubuta ce a gwa kaza da kaza yadda yana daukar 3000 wani ba ya rubuta sunan mutane da yawa je kwasa ina fata mutunta amma su suna nan aka je aka same su aka ce gashi suka ce lokacin da zan yi karatu ba wanda ya bani 3000 na je kauye kaza da kauye kaza da kauye kaza ne karatun na zo kuma yanzu muka zauna da ikon Allah muna noma muna ci muna sha muna karanta da almajiran mu ma masu wannan 3000 amma me zai faru a cikin wata shidan nan da suka wuce sai aka zo akan duk wanda kudin sa akwai sunan sa a 3000 aka ce ana gayyatar sa kasan dan ana baka 3000 ko kuma aka ce ka zo kila baka je ka samu akar min haza sai aka je da su malaman gargajiya aka je da su international hotel aka je aka zauna da su a kujera aka ce to abin da ake bukata shine akwai wani cuta da yazo yana kama yara kanana yana kashewa saboda ku yi wa mutane iyayen yara bayani kuma an je tsanga kar ku hana a diga musu magani ko saboda haka kalmar Allah ka bude da addu'a bude akai bayani kace kuma wannan 3000 zamu karan Allah yadda kuma yanzu ma akwai abinci bane a gaga sai aka dauki buhu da kudi ana baya 2200 in ba ai ba ku zo ku fada 2200 kowa ya koma gida ana murna saboda haka an zo za a binna wadansu kuma sai aka dauke su aka ce kuma ku zo ku ne ake jin maganar ku saboda kuke da gemu in za a tafi digawa za a hada malami dai a tafi tare da shi kuma kowa ya ci ladan kuturu abin kuma da haka sai kake da kai ba da shi za a je kofar gida ya ce wannan abin babu laifi yau shegwa ne ma an masa shegwa ne ko ba su yi yawo ba wannan manufan the new world order ken suna so su bata karantarwar musulunci wala hutu akadul mu'tamarat da wannan ne aka yi tsare-tsaren taruruka wato shehu marakis aka yi sentoci marakilu tatwiru ta'lim tatwiri ta'lim wato sentoci ta ci gaban karantarwa wa anhu ulliftu hadha alkitab dan wannan ne ni kuma na rubuta wannan dan in taka musu bilki sannan abu na biyu da suka kawo suka yi kokarin wa ifsadul mar'ati bata mace wala hutu kadu mu'tamaratul mar'a sai aka rika taron mata yanzu ma kaji mata za a sasu a TV kawai aka wata kwailalliya wanda bata san ma kanta ba ko tsarki bata iya ba sannan tana bayani maza wato akwai wanda suke zaluntanki kuma wannan gurin da aka bude din nan gurin sulhu ne ba gurin kotu bane ba kara bane saboda haka daga an yi miki kaza a guri kaza ne zaki je za a saurare ki sai a kira shi sai a shiga tsakanin ku sai a yi menene suna ta wannan tallan aikin su ne aikin Yahudawa take yi munafik barka ina fata fahimta ko ba gansu ba mun gansu su ne na'am yace awil iskan مؤتمرات المرأة أو الإسكان وغيرها كوكما واتو مؤتمر نماتا كوكما واتنسو واتو تارنكارا جوناثاني دي سورنسو عن هذه الرذيلة سبو دوانا دتنكما ألفتو كتاب حراسة الفضيلة سينا ساكي ربوتا دسكت آرا نماتا شيكما سينا ربوتا كاري متنش ماتا حراسة الفضيلة كاري متنش كاري ان أدم تكا سينا ربوتا لزاكي نموس ردي wato su ba sa shi aikin malami kenan na'am ba wanda yi bazan kwadai ba malami kai kana cewa kaza ya ce kaza kake yi saboda shi girman Allah yake gani sannan wa ifsadul islami sai suka fidda wani abu kuma karkashin wannan dai sabuwar dokan duniya din na bata musulunci
ولهو توكد مؤتمرات التقريب شي كما اكي تارون واتو فهمتن جونا بين الأديان فكان الديني ومؤتمرات الحوار بين الأديان كما أتتونا أي دايلوك فكان كريستانتي دا مسلمي فأنا أني أنا من يدوري سالكين غرقا جادة ما لما يدواي ما لما يدواي أنك لا من يدمو دا كريستوشي من زمون زمون تتونا كرقا جواي نفس توشي دواي دواي سكو أني وان نشيما التي لا يؤلم فيها تحقيق أي مصلحة با وتمصلحه da aka jawo musulunci lilmuslimina wa inma ya'uduna bi hazaima wa tanazulat kawai da su dawo ne an rusa su an more su kuma sun sauka akan wadansu ka'idojin su na musulunci fa ya wai lahum kai tun su illam yatubu ila rabbihim bastu ba irin wadannan maluma wa an hadhihi ar-raziyat al-kubra in bastu ba sun bar wannan musiba babba ba sai sa allaftu kitaba al-ibtal li nazariyati al-khalq bayna din al-islam wa ghayrihi min al-adyan shi kuma kan ace aizore daya na addine shi kuma sai na rubuta wannan littafin gashi nan a cikin wannan littafin ya ambata wannan littafin a cikin wannan ya ambata wannan maganin makare Allahu akbar wa hadhihi al-kutub al-thalatha wadannan littafai uku fi majmu'ati fiqh an-nawazil wadannan na shirya su ne saboda fiqh an-nawazil fahimtar abubuwa da suka fito an fahimta wani shi ma da yazo aka tambaye shi sai ya ce a'a ai shi nasi ana iya mutun ya karanta shi yayi daidai amma wajen saukar da shi tanzilin shi akan waqi'a sai ya kuskure to shi kuma kaga rubuta wannan tamai ce boko haramu ne saboda fiqhul waqi' wani ne ne san waqi'a shi kuma malamin ka ne kuma ku taba jin wannan ba na'am ne akwai wanda ya ce wai mu zamu iya karanta aya da dai amma zamu iya kawowa a inda muka saukar ba da dai bane ba saboda me saboda an ce boko baki to ga wani kushi kuma ya rubuta littafi yace ya rubuta littafin nan ne guda uku saboda fahimtar tanzilul waqi malan waqi na'am wani tarihi mazkuri saratil iltifata mash'uma ila manahij at-ta'limi daga wannan shekarun da muka ambata can baya kawai sai ya zama wato waiwaye nazarji din nan mai shunci mai dafi ana wayon manhajin karantarwa ne bi idafil mawadi diniya dan a raunana madda na addini bisni mukafahati tashaddud da sunan wargaza wato zafin kai ce mutane sun cika zafin kai sun cika tashaddud saboda haka a ciki a rika cire ayoyin jihadi wal abadi bi tarihil islami sannan akai wasa da tarihin musulunci sai aka mai da tarihin musulunci kawai musulunci wani abu ne manzo Allah ya zo shi balarabe ne ya kira mutanen sa suka ci ya fita sai ya koma Madina ya zauna aka hada baki da mutanen Madina aka baka yaki mutanen sa ya kwace garin sai ya mulki dama ka san mulki mutun yana so sai yayi waye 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 shikenan sai zama ka san yana siyasa nan jan mutane kuma yana da baki kuma yana tattara mutane shikenan bayan shi da aka samu wanda ba su iya siyasa ba irin su Ali irin su Muawiya sai aka rigima tsakanin su ka san waye waye sai aka kawo wannan shi za ka karanta a Islam shine tarihin musulunci wannan ba wasu ba sai maka yakin Ahzab yakin Badar yakin Uhud rigima tsakanin Muawiya da Ali shi za ku yama sai abuna maka yayin addinin musulunci wa rigima ne kawai ina fatan banka to sai ayi wasa da tarihin musulunci wa tazwir al mustalahati sai su wato yada wadansu istilahohi daban-daban ko a ce al mashaqqat tajrib al taysir ko ba haka ba menene idza tazahama al mafsadataini kaza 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 ko a ce irtikabu akafu darani wajib adarratu bi tubibu abu mabdurat wai wai sai aka wadansu istilahohi sannan kuma wa ilafati al madaris al alamiya sai abu dai makarantun duniya fil biladi a garuruwa allati la tujadu fiha a garuruwan da babu su duk wannan fawai daga wannan shelan da bush na farko yayi ne aka ce to a zauna a je a bata duk inda ake da a makarantun da ake karatu inda a hannun gwamnati take a bata syllabus din na musulunci ne a kashe kaifinta sannan ayi kokarin yada makarantun boko a kasashen da babu su an fahimta ko min allati la tujru fiha min qabl wanda babu a ciki wa takshifi adadiha fil biladi da kuma ninninka adadinta a garuruwan da allati wujida fiha min qabl wanda da akwai an fahimta wa ma'lum al khabar al manshuri ay labari ne sananne an mashru'i fati 20,000 madrasatin fil pakistan sananne labari ne daga wannan shelan bushin zuwa yanzu an ce abinan pakistan ne su ba ruwansu da makaranta kawai sai su kai ƴaƴan su cikin duwatsu su yi halwa su sa malami ya ba su hadda in sun dawo kuma shikenan sai su yi sakandare school ba su da wani primary wani menene kasa da primary nazari ba su da wannan to sai aka yi wani shela cewa za a yi makarantu 20,000 a kasan Pakistan
kuma suka yi wasu manhajin ta'limi aljadidi dan ya dace da karantarwa na zamani sabo litahidda min alhamasi saboda ta kashe kaifin hamasan addini addini ladal muslimin a wajen musulmai wallahi musta'an Allah ne mai taimako wa kad ra'aytu fi safha 21 min kitabi ajaib az-zaman fi akhbari ubad ash-shaytan yace akwai litafi da malamin ya rubuta abun mamakin zamani a cikin labarin masu bautan shaytan yace a shafi na 21 naga na litafin na Abdul Hamid Hindawi sunansa naqalan an sahifati an-nur al-islamiyya na naqalto ne a cikin sahifati an-nur al-islamiyya ma nasal gardu minhu huna tabayyana anna aba hadhihi al-jama'a al-munharifa ay ubbab ash-shaytan min tullab al-jami'a al-amrikiyya wa madaris al-lughat yace ya bayyana gare mu cewa wadanda su masu bautan shaytan din da ake cewa wadansu wato membobi ne a cikin makarantu na jami'a ta America da makarantun koyon lugogi koyon harasa ina fatan fahimta a waɗannan ne aka fara samun waɗansu ana ce musu masu bautan shaytan ina fatan fahimta masu bautan shaytan ne kawai irin ɗan cultism ko menene aiwa shaytanism lizaba inna muwasalat albayan linnas saboda haka ci gaba ga yau mutane bayani din nan an makatiri hadhihi almadaris akan hadarin waɗannan makarantu wa ta'ziri min hada tsotar da mutane aujabu min zi kabulu ala kulli muslimin nasihin lillahi wal kitabi wal rasulihi tunda aka zo aka yi shelan zanin world order bayanin hatsarin makarantun boko a wannan zamanin wajibcin sa yafi kafin ayi wannan shelan ina fatan fahimta ga dukkan muslimi wanda ke nasiha ga Allah da manzon littafin sa da littafin Allah da manzon sa da ayyukan musulmi da amatihim amma ya tawalla Allah wa rasuluhu wanda duk ya tabbinci Allah da manzon sa والذين امنوا بالمؤمنين فان حزب الله يردنا اللهم الغالبون سنه مسلمين جاي والحمد لله رب العالمين وانا شيني مقدمه تبغوا نبيو المؤلف بكر بن عبد الله ابو زيد 30 غوت رمضان 1422 ايش كلامك كمان مقدمه الطبقه الاولى وانا كو مقدمه تي تبغوا نفرقو فرقو فتو وانت ان فهمت لو انا بيان اكي مقدمه مكي مشغل ثاني بتكون Alhamdulillahil Aliyyil Kabir. Godiya ga bata ga Allah madaukaki ne girma. Mujibu da'watil muttarin, me ansa addu'ar wadanda suka shiga bukatuwa. Wa kashifi karbil makrubin, me yaye damuwar masu damuwa, da yaye mana damuwa. Wa muhini makril makirina, me raunana makircin masu makirci. Kasan Allah. Kuma su wani da shi. Sai ya bari kai ta bugun kirji babu litafi ko ɗaya kaza kaza kaza. Sallallahu alaihi wasallam sai wannan adi kuma yanzu shi malamin yace ba shi kada ya rubutu akan wannan ba ya kawo wallafe wallafe da akai wanda kila a darasin gobe da safe zamu zo mu karanta su ya kawo littafai wajen 82 yace duk an rubuta akan boko ne mu kawo na zan nan bayan Allah a cikin roba mu sani ba in su samu wannan littafin kawai sai su bacci su kunso wasu ko sun kawo su aje a daki su kwanta kawai to Allah ya turo su subhanahu sarki ya tabbata ga Allah la yahdi kaidal ka'ilina ba zai shiryar da dabaran masu ha'inci ba duk wanda ya ha'inci duk dabaran sa zai yi ne in karfin sa ya kare sai Allah ya tunkuɗe shi wa salatu wa salamu ila da aminci tabbata ala khatamil anbiya akan cikamakin annabawa wal mursalin da manzali nabiyina muhammadin annabi muhammad wa ala alihi da ala yansa wa sahbihi ajma'in da sahaban sa baki daya wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar karshe amma ba'du bayan haka fa innal muslimina muslimai ba'da inhilali wuhdatihim bayan wato da aka warware musu kadaituwan su tsintsiya madaurin kidayan su da aka wargazata am 1342 shekara 1342 tun daga wannan lokacin da aka wargaza musu daular musulunci ashu baina nazilataini harbiyataini sun rayu ne tsakanin wadansu musibu guda biyu da suka sauka na yaki haka ne ko takhribiyataini wanda suke rusa su istimariyataini na mulkin mallaka al-ula da daya istimar al-kufar mulkin mallaka mamaya ta kafirai ka ubadi salim kaman masu bautan wato cross bilad al-islam sun mamaye garuruwan musulmai sun yi ko masiba fi ma'arakatihim al-harbiyya ad-damawiyya lokacin da suka yi yakin su wato motsin su na yaki na zubda jini wa silahihim al-musallat da kuma zararan makamansu ala riqabil muslimina so dora shi akan wuyan musulmai suka yi ta yankawa
حتى احتلوا عامة ديار الإسلام حسوا قاتي قبائل قروا مسلمين ولم يبقى منها رقعة بأسامو كودا تقاطع رقوة نقر المسلمين إلا دخلها الاستئمار سيدي كاسامو ملك ملكة ياشقة سوى حرم الإسلام سيدي مكة حرم المسلمين دا مدينة شيني كتابي شكرا قلب جزيرة العرب زوتيا جزيرة العرب فقد حماها الله من رجسهم من رجسه ألا يأكي أيتنا قدتهم استئمار شيني واندليل سكينة إذا لم يحتلها استئمار كافر بأسامو wani kafiri ya zo ya mulki mallaka a garin Makka da Madina ba mun zukala a fajirul islam tunda alfajir musulunci yake to nan ba a taba shi ba su taba wannan gurin ba hatta yau mina haza har yau din nan bihamdillahi ta'ala wa amara hada al-istimar a gaban wannan wato mulki mallakan kana al-muslimuna muslimin sun kasance bihamdillahi sautan wahidan diddahu gaba ɗaya muryar su ɗaya ne suna gaba da wannan mulki mallaka to kaga mallan yayi babban magana sai gaba ɗaya musulmi muryar su ɗaya ne sun ce wannan kafirci ne sun yi gaba da shi to mu kuma kishin har magani to ya kai wato tabbas ne lokacin da mulkin mallaka suka zo babu garin da suka shiga ba su zuba jini ba musamman inda akwai malamai duk lalacewa wasu malamai suka ce ina wannan kafirci ne a kashe su ku tuna da Allah ya la'ance su amin da suka zo Najeriya sun samu daular musulunci da ba san wata shari'a ba Qur'ani da hadisi ba daular da bata da wata tuta ta biyu in ba ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba daular da suke kiran amiran su amirul mu'minin saboda akwai littafin da dan fodiyo ya rubuta irin waɗannan abubuwa a faɗi sunan musulunci da wannan sunaye suke amfani ina fatan fahimta wani wawa da aka samu da yake shi bai san waye dan fodiyo ba sai ya zo yana cewa wai sayyidina umar dan fodiyo su zuwa kawo chairman da gwamna da commissioner da waye wawa ne ina fatan fahimta to wannan daular suka zo suka samu lokacin sarki at-tahiru nabiyu shine amirul mu'minin sunan da ake kiran sa kenan yace ai ba za a tabbaci za su kawo yace a fita jihadi kuma aka bi shi suka fita giginyu aka yaki aka ba ta kashi suka kata kata da daular musulunci turawa abinda yanzu mutane suke son su suke kare su suka kata kata da daular musulunci at-tahiru yace to dole ai hijira bai halatta a zanna abi su ba ya kwashi mutanen sa sai gangaro suka tako suka zo kwashi mutanen Kano suka bi suka zo Gombe wani guri da ake cewa Burni tarihi ne sanan ne suka zauna a nan garin sai turawa suka biyo su sun daga Lagos ruwan Lagos suka shigo motoci su suka zo suka cewa garin da dare shi kuma yace wallahi ba za mu janya musulunci ba ko ba za mu miƙa wuya ba sai dai a kashe mu wallahi yaki ake da su an kewaye su dinnan yaki ake da su na ban mamaki tukunna aka kashe amirul mu'minin waɗansu gudu daga nan suka tsallaka suka je Sudan hijira aka ji aka ba su guri har yanzu akwai angon musulmi wanda suka tashi daga wannan gurin suka tafi haka suka mana bayan yanzu kuke goyon bayan su ba kasan da suka zo suka kashe musulmi babu da yaki da Umar Muktar aka sai sun shigar da wannan kafircin nasu ina matan banta shine yake cewa musulmi gaba daya bakin su ya zo daya wajen rasin yadda da wannan yace wa amama hadal istimar kana almuslimuna bihamdillah sautan wahidan diddahu suna kishiyanta wannan mulki mallaka wastamarra juhuduhum kokarin su ya ci gaba fil jihadi suna jihadi wa dibai suna kare kasan su hatta an qada Allahu albilada wal ibada min isti'la'i alkafirin har Allah ya kare wadansu garuruwa kamar su Saudiya da sauran su daga kafirai su iya rinjayen kasan wa kataba Allahu alaihim aljala'a min baladi almuslimin Allah ya rubuta musu fita daga garin musulmai ina fatan fahimta amma saniya amma yaki na biyu da musulmi suke fuskanta fa inna ada Allahu ibadu salim wato makiya Allah masu bautan cross wa gairihim min alkafirin da sauransu na kafirai anzalu bil muslimina isti'maran min tirazin akhar huwa alisti'mar alfikri da sai ga yaki ba abin bukata sai suka dauko wani salo daban shine ya kan tunanin dan adam tunaninka da aka yi ka dan adam suka murde shi suka tusa maka cewa su za su iya gudanar da rayuwanka kanka musu cewa ba za ka iya rayuwa ba in ba da su ba kaji malami ya karanta qur'ani ya karanta hadisi zai iya jawo ya sai zai zauna ce to yanzu ya za ka yi da hansaka tanzi a baka da kai ne hansa kai hansa ana daukan ka hannu ana mika ka ko ina ana tura maka sakon kafirci kana furzawa wai ya baka da kwalta su ba sa hawa kwalta ne ba sa kaza ne tunanin gaba ɗaya aka juya shi gaba ɗaya rabbe san Allah ba bai san wahidul kahar ba to sai suka koma wannan wa huwa ashaddu wannan yafi tsanani wa anka min harbihim almusallaha yafi tsanani da muni akan yakin su wanda suka yi da makami فأوقدوها معركة فكرية سيسك كل وطا نياكن تناني خبيثة ممونة ماكرة نماكرتي وصيوفا
khafiyatan ala qulubil muslimina kuma takobini koyayya suke ta daba shi akan zukatan musulmai da istimariha aqidatan dan an zo amma mai aqidar gaba daya amma ta mulkin mallaka aqidar mutum amma ta mulkin mallaka ya kasa gane Allah nan sa amma ta mulkin mallaka wa manhaju hayatin tafarkin rayuwarsa gaba daya amma mulkin mallaka sai yake ganin cewa turawan nan ba dan ma sun zo ba aida ba ajdadi ba wanda su kuma da suka zo a Najeriya kadai suka yi hanyar jirgi zuwa Lagos suka yi jirgin ruwa kuma da za su dauki dukiya su tafi da shi sai da aka yi sama da shekara 20 an noma gida ba da rashin ingila kakannin ku su noma gaba ɗaya sai a kwashi a tafi da shi bai amfane ku dai ba su suka amfana ko kai ka amfana kuma tarkacen da suka kawo su leva ne su menene sun kawo ne saboda su su amfana a lokacin da suka fashi kai ma an kaje garin mutane kai gida kai menene kai daki na noma kai menene ka tashi me za ka yi sai suka bar mu sai mutane suke ce wallahi in ba dan tura sun zo an ci gaba ba kuma da su gama gaba ɗaya sai suka kawo wato taki wanda zai kashe ƙasa mu kasa samu amfani da muke samu a lokacin da suna nan kamar yadda za a bai mace kwaya ta kasa haihuwa haka akwai takin da za a zuba a ƙasa yake ko ba akwai kwayan da ake bai mace ta kasa haihuwa ba akwai takin da suke zuwa da shi in an yi za a zubar a ƙasa sai yake akwai kuma wanda in ka zuba shi bana to baɗi sai ka zuba mu ka zuba ba zai ina fata fahimta sannan wato ainihin noman da ake lokacin da wannan Obasanjo da ya sauka yayi mulkin sa na soja sai wargaza noman da suke abinda ake kira noman arewa wanda suke yi suke samun kaza kaza suke ci din ma suke wargaza su an gare musulmi da kasu ji dadi sannan jama'atu nasarar islam sai karba hannun malamai dan karasa rakunan gargajiya ta mutu shi yayi sannan ya assasa kan shi yayi a lokacin yana soja da ku kanku da waye ba kawai kuna nan daga mun jama'a biyu ka san menene kaza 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 soko kawai suka yaki tunanin dan adam yakin tune yanzu misali kaman kai ne mahaifinka wani mutum sai yazo ya same shi sai yanka shi sai kwashe dukiyar mahaifin naka kuma ya zanna a gidan kuma ya rike ku kuke masa noma ku kuke share gidan ku kuke komi uwarka da ƴaƴansu da kowa ne ku ne boye boye ina fata ba yana nan yana rike da ku sai kuka yadda akan eh idan gaba in kun yi noma za ku kai masa hatsin har gida in kun yi kasuwanci kun samu kuɗi za ku aika masa kuma za ku yi abin da shi yake so gaba ɗaya sai ce to shikenan na tafi ku yi ta kawowa sai ku yi ta godewa kuma kowane shekara sai a taru a 1st October godiya ake ta yi tura mulki mallaka sun taimaka shekara 40 an samu injin kai wallahi ba su gina ƙasar su ba sai da gidan ƙasar nan ka tambayi kowa kuma ketar da ake ce an samu gidan ƙasar nan aka gina da shi kaje ka samu wanda bai san tarihi ba ka bata lokacin sa lokacin ka kansa su yanzu wanda suke rike da ragamar mulki sun san hadarin wannan magana sun san an sani kuma sun san abin da muke tusa kenan sun san kamar kuda ne a cikin kunun kawai baka sani ba wai dadi ne ake sa a kunun nan ko ba dadi baka sani ba al-alamu al-islami gardiyan saboda duniyar musulunci ya zama kawai yammacin turai ne tunda an canza kokolwan wanda ke ciki na mace an canza kokolwanta dressing wandanta riganta kaje university kaje kowane irin high institution ka dauko hoton makan makaranta mata a America ka dauko ɗan makaranta a Maiduguri ka kwatanta fi akhlaqihi tabi'an ma muqawamatihi matsayin su ma na turawa mutanafiran ma addinin islam alhaq suna gujewa addinin musulunci na gaskiya wa kana anka wasailihi wannan sai kasance shine mafi munin wato wasila ina fata fahimta tajalbi nizami ta'lim al-gharbi wajen jawo nizarantarwa karikula din karantarwa na turiyan macin turai kaga saboda mugunta sai akai secondary school din nan da na Ghana da na duk da inda ake cewa West Africa yammacin Africa gaba daya suna karkashi ɗaya ne saboda haka inda za ka yi secondary school naka yanzu dole sai ka zo ka haɗu da su in kana so ka samu certificate ya amfani sai ka haɗu da su ko kuma ka yi exam ɗin su da suke cewa WAEC West African Examination Council sai ka shiga ciki kafin ka samu certificate ɗin secondary school a yadda da kai a ɗauke ka ma'aikaci a ɗauke ka mutum to a ina mutum zai gyara ba a Najeriya ba ne balle ka ce ka shiga siyasa ka gyara a Afirka ne gaba ɗaya zauren da ake zanna a tattauna secondary school din ƴaƴanku gaba daya ba su ticket na Afrika ne yammacin Afrika ne gaba daya suke tafiya tare university gaba daya duniya gaba daya bakin zaren su ɗaya ne suna aiki da Nike ne
gaba daya ba inda zakai har da jami'an Madina gaba daya suna karkashin wani inna lillahi ne ko kuma tana menene karkashin majalisar dinkin duniya ba inda zakai university sai kai mubaya'a da nan sannan a baka certificate sannan ayi amfani a duniya kai za dauke ka aiki in ba wannan ba ko kamfani ta dauke ka aiki ya mutum zai karanta makarantar da ba a san ta ba ka karbe shi ko da kuma in ka tsaya ana ganin bature akan ka saboda eh turanci ba za ka dauke ka saboda makarantar bai halatta ba wannan makarantar a wajen su ko da turanci bukai to sai ka ce ba ka gyara abinda ragaman sa wannan university din da dubu za ka gyara eh ragaman ta tana ina tana majalisar dinkin duniya za a shiga a gyara ai a shiga ina a gyara sai can majalisar dinkin duniya za a je ko kai na raje ni yasa ka dai kake dauke mu gidadawa kaman ka mun san abinda suka ci kuɗa wai sai ka ce shi bai shiga boko ba kai da kake magana akan bidiyo da rikan tujani akai an ga kutuwa wal madaris al istimariya suka yi makarantun wato yammacin turai ta yan mulkin mallaka al ajnabiyya al alamiyya wanda take ba na addini bane wato ainihin na duniya ila amati biladil alamin islami suka jawo suka kawo dukkan garuruwan musulmi walam yabqa minha baladun ba gari da rage illa dakalat hadhihi alkarisa wannan musiban sai da ya shiga siwa hurumul islam in ba haramin musulunci kalbu zabiratul arab ba in ba wato makka da madina ba fakad hamaha allah min zalika allah yake ya babu boko a can duk wanda yasa cewa akwai boko kace kai yake yi ina matan bilta duk inda suke wani karatu sai da aka canza shi zuwa harshen larabci sai da aka sa masa dokan musulunci inda za a karantar da ƴa mace ba ta barin garin su kuma ba ta ganin malaminta screen kawai take ganin rubutu da hijabinta da niqabinta ko duk wani wanda abin da ya saba tauhidi suna cirewa to sai zo ce maka can ma akwai boko kai yake ko kuma a cikin dare za a dauka ko Bakir bai gane ba ko shine bai gane ba shi dai dan yaje ya dawo ne kuma in yaje Saudiya akwai doka ba za ka wuce Makka da Madina ba sai dai in kai dan makaranta ne makarantar tana ina tana Kasim ne ko tana Riyadh ran taka shikenan in kana da ikama za su baka dama ka je ka can ka je can ka je amma an san da gudanarwar ka to shi wadanda suke zuwa dinnan gaba daya daga Madina sai Makka iyaka inda suke kenan ba inda za su Makka da Madina suka sani kwata kwata an fahimta yanda ka san baka san me yake tafiya a Ghana ba haka bai san me yake gudana a Saudiya ba kawai yana makaranta yana nan jami'a an yi tayi zai dawo shine da duk zaki yace babu ko akwai a can bai sani ba bai sani ba dan yayo da suke zuwa yawo sun fishi ina fatan bai da ka san gaskiya wahala ne da ita wani haka yazo ya zanna ina jin anan ne ma yace duk yawo suka tafi ma an ya ga dama zai iya zuwa ai yawo ne yaje ya buye yawo in askari sai kore shi ya buye gudu sai ya dawo yace yayi karatu ai haka suka yi sai kuma yanzu zai dawo yace an kima da mai wasu ne malamai kuma shi ne fa kuma shi yasa kawai ka dauki daya mai dama wallahi wannan al'amarin kamar yadda wani malam yake khutba yake cewa da hannun daman sun zai ce ba zan yi ba zai yanke da hannun hagu ya ci gaba kawai babu mu da wani kusancin ka ko abokantaka ko kaza ko dangantaka inda hannun daman yace ba zai wannan dawan ba sai mu yanke shi mun ce kashin magana ko ko ba sai mutum yayi wani kumbiya kumbiya da waye waye ba ka fito kamar yadda muka fito kai shine jaramta mu ba mu yi demokradiya ba mu yinta boko ba mu yinta aikin gwamnati ba da mu ba aikin soja mun juya masa baya ولما حلت هذه النازله في بلاد الاسلام ده wannan bala'in ya fada wa garin musulmai lam yakun jadalun kujidan Allah kujidan Allah yace da wannan musiban ta boko ta fada wa garin musulmai lam yakun jadalun ba isa bani ba bainul ulama tsakanin malamai fi tahrimi fatihil madaris Allah wajen haramcin gude makaranta ba isa bani ba to dan Allah wadannan malamai ne ko ai akwai tambaya gaskiya yace lam yakun jadalun babu sabani bainul ulama tsakanin malamai fi tahrimi fatihil madaris al ajnabiyya fi balad al muslimina abude makarantu wadanda suke ba na addini ba a garin musulmai ba isa bani ba haramun ne wa fi tahrimi idkani auladihim fiha da haramcin sa yaya a ciki wa hadani hukumani wadannan hukunci da biyu din hukuncin cewa a bude makaranta a garin haramun ne da asa yayin haramun ne yace la yahtajani ila iqamati dalilin baya ma bukatun kamar hujja Allahu akbar inda ka aka kalla mai sa makaranta ba to na arna ne kai ba ka ce eh kuma haka ba ka san dai ba na uku ba tukuna ga ibane ka san dai ba imam malik ne ya kawo ba kai dai ka san wannan makarantan ba ta imam shafi'i bane shi da ma yace kullul ulumi to ta waye ne ta aristo ne sai ka abun arne sai an ce ma ka kawo hujja ka bari ko da ke shi ma ka ci ne na chance
sai karanje wani ya bugo mu waya a kano yace yana tambaya wai mallam yana da hansar ko baya nace ah to yanzu da me ka bugo mu sai ce shine ai kuma nace masa amma ina tambayar ka kai kuma me yasa kamar wannan tambayar yace ah saboda ka san kamfanin ta Yahudawa ce nace Allah sarki gaskiya ne to robot ce asalin ta ta Yahudawa ko karfen da aka kera ko kuma makuri dake ciki ko tabulla dake ciki wanne ne na Yahudawa sai ta hadin Allah ne mene to mene Yahudawa yace kamfanin ne na Yahudawa nace kamfanin su suka shimfida kasan sai suka daura akai yace a kasan da suka gina su suka yi a in adam da suka aiki a ciki su suka halice su yace a nace to a wannan a naka su su yi din mu dauki kayan mu bauta wa Allah da yayi mu yayi su ko kuma mu bauta musu kake nema sai ta a bauta Allah ne nace shi kana je waya kawai Allah ya gaba da shi yace babu dalilin mas babu bukatun sai an kawo hujja an ce boko haramun ne sai kace kawo hujja yace babu bukatun kai musulmi ne liqubhi hadhihi tamma bi tarfiha saboda dukkan sasannin ta gaba daya mununa ce an bai ta ka mutum ne ya je dauko alade aladin ma ya mutu yayi sati daya yayi wayi da tsutsa a jiki sai yazo sai kace masa haramun ne sai ta ina hujja kaga aladin haramun mushan haramun ribewan shi kuma yana neman dalili wai shi ba ya ce mu mun yadda haramun ne a cakuɗa tsakanin maza da mata da wake sai ce haka ce amma dole a shiga ai dole wa kake ce dole wa ce haramun Allah ya ce haramun to shi din kake ce dole a shiga ai wa kake ga dole shi ne ai haka ce kawai وبشاعتها وبشاعتها دمونتا وشناعتها دكفنتنتا اذن لكم بتحريم قبول الاستعمار الفكري اي حكمتي وجن حرمتي كربان واتو يا ملك ملكه انا تناني اولى من الحكم بتحريم الاستعمار الحسي ina fata banta shi yago sauki ma ka karbe ka karba akan wato mulkin mallaka na zahiri an banta arna su zo da bindikan su su shigo kasa a ce maka wannan zuwan nasu da suka yi haramun ne zaka yi musu sai ce to ai yin boko shiga cikin boko a yaki tunanin ka ya fitowa salari ka yadda da haramcin su akan zuwan turawa da makami ya ba ka yadda cewa an sun zo da makami haramun ne wanda za su iya su fadan su tafi da kuma su kawo su mai da kai din su ne shi din ko baka da haramun ba zuwan mulkin mallaka da suka zo da suka yake mu kowa kaje kace masa bai dai da bace haramun ne ka burci ne so ka to wannan sun zo ne su dauki kudi su tafi sun zo ne su mallake ku su tafi amma wannan bokon sun zo su mai da ku su to ya magane wannan din haramun ba kana neman hujja wancan kuma baka da hujja kai da Allah ya gyara mana malamai wadannan sune malamai malaka eh ana tsaba ba kula da malamai mu ba malamai dan ta addane ba mai da malami ba malamin da yake daukan takalmin gona shi a gona takalmin sai in zai ne da shi malami ya kai addane kai ga mun Allah wannan malami gona yake gyara takalmin gona yake tsaka takalmin malami ba zai da malami malami haba su imam malik Harun al-Rashid kaliban musulunci duk duniya baki daya karkashin kitabu wa sunna yazo ya ce masa ba za ka zauna a kujera ba ka zauna a kasa saboda hadisi ya fi ka girma kawai ka zo ka zama dagutu ka zo ba je mu ba komai kana ranka dade kuma ka zo ka ce kai malami ne ka zo ka mimbari kan magana ina ka je ka samu wanda bai san sirrin ka ba wala yarda al-muslimu al-haq muslimin gaskiya ai ba da yadda an yakuna lil kafirin ala almu'minin sabilul mutlaqan ya zama kafirai suna da iko akan musulmi ta kowace hanya ba musulmin gaskiya ba zai yadda wannan ba eh aka ce to makarantun nan akwai kafirai da su iya zama suna iko akan kama wannan ma ba zai zama haram ba sai ka kai ka tambaye ni hujja lakin sai dai kawai kaddara Allah wa masha Allah wallahi yana kaddara abin da ya ga dama sai aikata amma bai kamata musulmi ya ce bai gane wai yana neman hujja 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 kawo mutum ne ya zo ya ce maka wai dai Allah ka bani ruwa in sha sai ka ce mai hujjan ففي العام ففي هذا العام اولا شكرا ان واتو شكرا 2019 امتد نفوذ مدارس اداء الله سيادو يادور مكرنتو مكيا الله عباد سليم مسبوتان كروس وغيره من مكانه من الكفرتي نارنا والملاحده دكوتو متاني الى قلب جزيره العرب سيزو يشغو زوتيان
kasance larabawa kuma inda muke ta cewa Allah ya kare ta sai gashi nan yazo ya kunno kai fa fatahu fiha madarisa suka bude makarantun su wajaffat fiha hadhihi alfitna alkabira wannan fitna babba ta fitar da su a ciki wal khati'a alkhatira da kuskure mai habari allati zahiruha ta'limul ajnabi ajnabi ajnabiyyi ko ajnabina yace wato zahirin sa kaman karantar da ku ajnabina wato harshen mutanen waje zahirin sa zama muku za ku fara muku faransanci ne za ku fara muku turanci ne wa batinuha ad-da'wa ila ghayri sabilil mu'minina a koyi a ciki kuma za a kira ku ne zuwa tafarkin da ba na mu'mini ba na sahabbai ba ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhnihi shirina tawmata ayatan in ka ce fasaran ba daidai bane to bismillah fa fara tarihi madaris wannan makarantun suka tayar da istiya'ul muslimina kishin musulmai fi hadhihi al-jazira a wannan kasan cewa ya za'i a kawo irin wannan makarantu wa jarahat ihsasuhum ya wato ya sake koda musu hissun su jin su shukurin su wa ra'u annaha a'zamu darbatin wujihat ila jaziratihim so ga wannan wani babban bugu ne aka fuskantar da su zuwa wato tsibirin su wala ahada liqalbil jazirati biha bai tantanta ba wato jazira ta karbi wannan wa hazzarul musari'ina ilaiha suka tsorsar da masu gaggawan shiga wannan makaranta min su'i aqibati aka ce kai wannan karshen ta ba zai muni fal ana la budda min bayani khatwati hadhihi alkaritha ala alislam wannan yanzu ya zama wajibi ayi bayanin hadarin wannan musiba din akan musulunci wa mada ma nafashathu fi aqidatihi da kuma fadin irin kiwacewan aqida da tai nafashathu wato ta kiwace aqida da dare an fahimta ko nafsu shine kiwon dare kasan da dare in aka zo aka sa dabbobi a gonanka ba mai cewa kai ana farin wata kawai sai sun cinye gari yawa ba za ka kode ba to haka dabbobin kafirai suka zo suka shiga zuciyan ƴaƴan musulmi suka kiwace aqidan gaba ɗaya suka cinye ba komai wa akhlaq fi aqidati wa akhlaqihi da dabi'a min al-ifsad suka sabanna a ciki wa at-ta'addudiyyati wato ainihin sannan suka kawo aqidar ji da aladi ji da yawa an fahimta wal inqisami daraba kasashe ko raba local government asa an yakuna hadha albayan mudhakkat inqazin ba mamaki wannan bayanin ya zama shine kaman hasken tsila kaman tudun mun tsila an fahimta duk mai imani da yaji wannan bayanin Allah bai jiddi da zuciyarsa in ba dan ta'adda ba na akwai mutanen da su kuma zai zo sai ya gama sai ce ma zakala ne ba wai me yake nigi yutfi'u min jazwatiha wannan bayanin zai kashe wato garwashin sa garwashi ake cewa jamutan jazwa ina fatan bin ka kamar yadda menene akwai jazwatin ai a cikin bayanin annabi Musa jazwa garwashin mutan wa yadhhabu sa'iraha ya tafi da balbalin mutan wa su'ariha da qunar wal isma'il muslim wal isma'ul muslimina wal isma'al muslimina kalimatul haqqi fi hukmiha kuma mai kodda musulmai maganan gaskiya kalmar gaskiya mun san kalmar gaskiya kalmar adalci to kalmar adalci aka ce ne to shi kuma malai ce kalimatul haqqi mun faɗi kalmar gaskiya fi hukumiha a hukuncinta wa bayani makafiriha da bayanin hadarinta wal khulusi min ma'arratil kitmani kuma mu fita daga laifin boye gaskiya shi sa ya rubuta littafin saboda ya fita daga laifin boye gaskiya mu kuma karanta saboda mu fita daga laifin boye gaskiya an fahimta ko asallahu an yanfa bihi man sha'a min ibadihi ba mamaki Allah ya amfana da wanda yaso cikin bayan sa walaula bi sha'ati hadhihi nazila ba dan ya don wannan musiban ba lamma harrattu lil kalami sakinan ni da ban zo na motsa alkalamin dake zaman sa ba ce alkalami yana zaman sa bai tashi aiki ba kawai na tashi na dauke shi muka kama aiki saboda wannan bala'in da yazo ba dan shi ba da ban taba alkalami daga bacin sa da ban tashi alkalami daga bacin sa ba an fahimta ko ina ganin zamu tsaya anan saboda murka samu kasa guda guda da safi insha Allah kafin tafsiri shi zamu gabatar zamu tashi da wannan faqulu inna adadan jamman sai mu ci gaba insha Allah sai inda Allah ya tsaya da mu kuma kamar yadda aka sanar daddare na gobe za a fara da harshen kanuni zamu dawo baya mu maimaita saboda littafin ya kamu sosai a cikin zukatan mu kuma rallani da safi zamu ci gaba da Hausa rallani da daddare zamu yi a kalari da kanuni ran litinin da dare a wajen yanzu salihin shi zamu ci gaba ran talata da daddare kuma zamu yi shi da ran talata a nan kiri a kanuni insha Allah
waɗannan su ne darasin da za mu yi a wannan makon, kuma sai mu ga lokutan da za mu sake ɗauka don ƙarasa littafin insha Allah. Allah ya amfanar da mu. Kuma kuma na addu'a Allah ya sa littattafan nan da ya faɗa 82 duk mu same su. Amin. Insha Allah sosai.